Hausawa suka ce dole ƙanwar naƙi, wato ƙasar Amurka dai ta ƙara latsawa ba ta ga jini ba, ta sha wuya ta kuma komawa dai kan teburin sulhu. Wato abubuwan da suka faru a tsakanin shekaran jiya da jiya, wallahi na yi tunanin a daren yau ƙasar Amurka zan tashi da labarin cewa ta ƙara kai wasu zafafan hare-hare ƙasar Iran a matsayin ramuwar gayya abin da ƙasar Iran ta mata. Domin ina tabbatar muku da cewa harin da ƙasar Iran ta kai na martani karo na biyu ba ƙaramin ɓarna ya yi ma ƙasar Amurka ba, wanda an ƙara yin confirming fa gaba ɗaya target 8 da ƙasar Iran ta ce ta kai farmaki, lallai waɗannan farmaki they are successfully, an yi nasara sosai a wannan farmake-farmake. Wato maimakon su fusata ƙasar Amurka sai suka sa gwiwarta ta yi sanyi, ai sai ta janye daga fagen daga, ta janye daga maganar kai hari. Yanzu fa maganar da nake muku an ƙara tattaunawa cewa ma ranar Talata mai zuwa za a zauna da ƙasar Iran a ƙasar Qatar a birnin Doha a ci gaba da wannan tattaunawa ta sulhu domin kawo wannan ƙarshen wannan yaƙi. Wannan shi ne abin da muke ta gaya ma duniya. Ita ƙasar Amurka gabaki ɗayanta idan ka kuskura ta kawo maka hari ko ta maka barazana ka tsorata, ai ka gama yawo, sai ta ga bayanka da wannan barazana da waɗannan hare-hare. Amma tana maka ka mata, to insha Allahu za a samu daidaito. Lallai ƙasar Iran ta ɗauki wannan shawara kuma a kan wannan tsari take tafiya, wato tit for tat, da an mata take yi babu ɓata lokaci. Ƙarfe-ƙarfen da ƙasar Amurka ta so ta yi da zalunci da maƙarƙashiya da makirci kaf ya rushe, bai yi nasara ba biyo bayan wannan hare-hare da ƙasar Iran ta kai. Kamar yadda na gaya muku makirci suka shirya. Tun a wannan yarjejeniyar a farko fa an yi Iran ce za ta ci gaba da control ɗin Strait of Hormuz, jirage za su rinƙa wucewa under guidance ɗinta ne. Amma ƙasar Amurka ta so ta yi hijacking ɗin wannan lamari domin ta samu wasu jirage masu ɗauke da makamai su rinƙa wucewa. Tana so ta yi reinforcement na military bases ɗinta da aka bar musu ɓarna, wanda ƙasar Iran ta hau teburin naƙi ta kakkai hari, wanda shi ne lamari ya kacame ya kai wannan mataki. Ƙasar Amurka ta kai hari, Iran ta mai da martani, ƙasar Amurka ta yi ganganci ta ƙara kai hari, ai sai ƙasar Iran ta tashi tsaye ta kai hare-hare na ban mamaki da ban al'ajabi a target har guda 8, wanda wannan abu ya ba Amurka tsoro. Ina ganin shi ya sa ta janye da gaggawa. Yanzu fa ba maganar ci gaba da kai hari ake yi ba, yanzu maganar kai hari kuma an dakatar da ita, har ma fa an sanya ranar Talata mai zuwan nan za a zauna da Iran a birnin Doha, wato ƙasar Qatar kenan, a ci gaba da tattaunawa. Kun ga da a ce ƙasar Iran ta ci gaba da nuna ragwanci, da ina ganin abubuwan za ta ci gaba da fuskanta a wannan yaƙi, lallai lamarin sai addu'a. Kuma irin waɗannan abubuwa da suke faruwa suna ƙara gazgata muku ko kuma bayyana muku duk labaran da za ku ga ƙasar Amurka ta zo tana yaɗawa mafi akasarinsu ƙarya ne. Ƙasar da take cewa fa ta gama da komai nata kenan, ba ta da sojoji, ba ta da makaman yaƙi, ba ta da wani abu a ƙarƙashin ƙasa da za ta iya yaƙar ƙasar Amurka, ita ce ake wannan ɗauki ba daɗin da ita. Wanda komai daga ƙarshe yana bayyana ga baki ɗaya Amurka labari ne kawai na fatar baki. An yi wata tattaunawa tsakanin Professor Said Muhammad Marandi da kuma George Galloway, wanda na ji daɗin abubuwan da Professor Said Muhammad Marandi ya fito da su a cikin wannan tattaunawa, kamar da yadda mu da ku masu bibiyan wannan labari muke ta hasashe irin da ba da shawarwari ga abubuwa da ya kamata a ce ƙasar Iran ta yi surviving a wannan yaƙi. Ashe ko already duka waɗannan abubuwa ƙasar Iran a kansu take. Wato na ma taɓa ji Dr. Ahmad Gumi ya yi wannan maganar, wanda duk lokacin da aka ɗan samu wata gaɓa ta tsagaita wuta, yakan ce ƙasar Iran ya kamata ta ɗauki wannan gaɓa ne a matsayin an je half time, wato za a dawo za a ci gaba da faɗa kenan. Da gaske haka ne ashe. Wato gabaki ɗaya ƙasar Iran tun bayan da aka yi wannan yaƙi na kwanaki 60, aka yi wannan mummunan ɗauki ba daɗin da babu ƙaƙƙautawa. Kun san tun daga wannan kwanaki 60 ɗin ba a ƙara dawowa full war ba, a ce irin yanzu yaƙi ne dawo gadan-gadan babu ƙaƙƙautawa ba, sai dai irin ceasefire a ɗan yi breaking, a ɗan kai hare-hare, a dakata, a ci gaba, haka ake ci gaba da dai fafatawa aka kawo wannan gaɓa. To Professor Said Muhammad Marandi ya yi wani bayani mai tsawo, na fahimci bayanansa kuma na ji daɗin bayanansa, wanda ya ce su fa sun riga sun fahimci ƙasar Amurka. Sun fahimci ƙasar Amurka matuƙar fahimta. Ƙasar Amurka ba normal ƙasa ba ce kamar kowace irin ƙasa, wadda ita a koda yaushe idan saɓani ya haɗa ta da wani, dole sai ta yi nasara,
kuma ita nasarar ba wai nasara irin ta ɗan tazara kaɗan ba, a'a nasara ta kai ka ƙasa ko kuma ta raunata ka ta yadda ba za ka mori ba a nan gaba, wanda bisa irin waɗannan dalilai da hujjoji ya sa tun bayan wannan yaƙi babu abin da ƙasar Iran ta sa a gabanta sama da shirin yaƙi karo na biyu. Very good. Wannan shiri ba ƙaramin wannan labari ba ƙaramin faranta min rai ba, haka ya kamata a ce ana yi ma ƙasar Amurka. Wanda ya bayyana cewa tun bayan fa wannan yaƙi da ya dakata na kwanaki 60 babu abin da ƙasar Iran ta sa a gaba illa preparation na siyo makamai da kuma ƙera makamai. Gabaki ɗaya abin da ƙasar Iran ta sa a gabanta kenan. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka ga ba ta jin tsoro. Da an taɓa ta take mai da martani. Akwai abin da ta taka. Ba yadda za a yi a ce kamar yadda ƙasar Amurka take ikirarin sun ƙarar da komai a Iran, babu Navy, babu makaman da za a harba, babu kaza, babu kaza. Amma da zarar kuma ɗan wani dalili ya faru na rikici, an kai musu hari ku ga babu ɓata lokaci sun yi retaliation. Ƙarya ne, akwai abin da suka taka. Inda sun san cewa idan suka tsokalo Amerika ko kuma suka yi wani abu da zai janyo yaƙi ya dawo, ba su da yadda za su yi su kare kansu, ina muku rantsuwa da Allah ba za su ringa wannan gangancin ba. Amma ni kaina na tabbatar da cewa akwai abin da suka taka, shi ya sa da zarar Amerika ta cillo makami ɗaya sai su harba 5, wanda hakan yake nuna ba sa tsoron ran Amerika ya ɓaci, a ce ceasefire ya lalace, yanzu yaƙi ma za a ci gaba da yi babu ƙaƙƙautawa, kawai za a ci gaba da farmakar juna ne. Wanda idan yaƙi ya ɓarke fa ba a san ranar da za a daina ba. Yaƙi fa ba irin maganar kwana sati ɗaya ba ne ko wata ɗaya, a'a zai iya ɗaukan shekaru ma ana yi. An ga yadda aka yi yaƙi tsakanin Amurka da Afghanistan, shekara nawa aka share ana wannan yaƙi. Yaƙi ne da ya ɗauki tsawon lokaci. To saboda haka da ƙasar Iran ta san cewa fa komai ya ƙare mata, kuma ta san da ƙasashen da take yaƙin nan ba za ta ci gaba da zazzaƙewa ba, da zarar wani abu ya faru ta rinƙa mummunar retaliation da zai iya fusata Amurka a janye maganar ceasefire a dawo yaƙi gadan-gadan. Ko wannan hare-haren da shugaban ƙasar Amurka ya kai, ai ya yi wasu maganganu na barazana wa ƙasar Iran, na cewa irin abubuwan da ya saba faɗi zai zamana cewa ya tarwatsa ƙasar Iran, babu wani abu da ya rage. Amma da ya kawo harin, me ya faru? Babu ɓata lokaci ya fuskanci mummunar retaliation. To a don haka Professor Said Mohammad Merandi ya yi fira da George Galloway, wanda ya fito da waɗannan abubuwan fili duniya ta ƙara fahimta. Cewa tun bayan fa wannan ceasefire ɗin na kwanaki, yaƙi na kwana 60 da aka samu ceasefire, babu abin da ƙasar Iran take illa tanadi na makaman yaƙi ta hanyar siyowa da kuma ƙerawa, tana preparation na cewa akwai possibility ɗin idan ma komai bai yiwu ba kawai aka ci gaba da yaƙi, yaƙin ko shekara nawa zai kai Iran, they are well prepared. To wannan shi ne abin da ya kamata a ce dama a ƙasar Iran ta yi. Kuma wannan jawabi na Professor Said Mohammad Merandi na san ya faranta ma al'umma rai, kuma ita kanta ƙasar Amurka idan ta samu wannan labarin dole za ta canza tunani. Duba da ita fa tana wannan yaƙi ne tana barazana, amma barazanar ta fi ƙarfi a ɓangarenta. Domin ita ce ta janyo aka rufe Strait of Hormuz, abubuwa suka yi tsada a duniya ana jin haushinta. Ita ce al'ummar ƙasarta abubuwa suka yi tsada, ba su taɓa ganin tashin tsadar abubuwa a cikin ƙasar Amurka ba kamar wannan lokaci. Al'ummar ƙasar ba sa jin daɗi, haushi suke ji. Kun ga kenan duk yadda ƙasar Amurka ta yadda ta ja Iran yaƙin da zai ci gaba da jefa Amurka cikin wannan yanayi na tsadar rayuwa da duniya cikin tsadar rayuwa, to Allah wadai ɗin zai ƙare a kan ƙasar Amurka ne, wanda zai wuya a ce ƙasar Amurka ta ƙara yadda ta ja wannan yaƙin ya zama yaƙi mai tsawo wanda bai da lokacin dakatawa, ba zai ma yiwu ba kwata-kwata a yanayin yadda ƙasar Iran ta shaƙe ma ƙasar Amurka wuya a Strait of Hormuz. Saboda haka duk inda aka je aka dawo a ƙasar Iran ce take da nasara. Haka zalika batun yarjejeniyar nan dama mun riga mun muku bayani, ba ma mu ba, kai turawan Amurkan gidajen jaridunsu da duk wanda kuka sani a faɗin duniya ya riga ya zo ya yi bayani cewa wannan yarjejeniyar fa Amurka miƙa wuya ta yi. Domin babu wani abu ba in favor of Iran ba ne a cikin wannan yarjejeniya. Duka ribar ma tana gurin ƙasar Iran ne. Saboda haka wannan yaƙi ta kowace fuska an yi nasara akan ƙasar Amurka. Wannan ya nuna cewa jagororin ƙasar Amurka na wannan karo ba su da strategy, ba ma su san hanyoyin nasara a kowane irin yaƙi ba. Domin tun daga farkon fara wannan yaƙi har ya zuwa yau babu wani abu da ya bayyana nasara ce ƙarara illa abin kunya iri-iri, babu wanda ba su yi ba a wannan yaƙi. Sun yi taron dangi wa ƙasa ɗaya su biyu sun kasa nasara a kanta. Hanyar da ƙasar Iran ta zo ta tare ta ce ba wanda ya isa ya buɗe ta a faɗin duniya, sun kasa buɗewa. Sun nemi taimakon ƙasashen duniya a zo a coalition a zo a buɗe wannan hanya,
coalition bai yi ba. Sun ce za su yi operation Project Freedom, sun kawo jiragen yaƙi 100, soja 15,000 sun kasa buɗewa. Jama'a wane bayani za a zo a muku game da wannan yaƙi? Babu wata nasara da ba a yi akan. In kana son ka ɓata ma kanka lokaci, ka fara tunanin wai an yi nasara akan ƙasar Iran ko Iran ba ta yi nasara ba. Kai recalling ɗin duka abubuwan da suka faru a yaƙin nan ka ga waye ya nasara. Ai Amurka ta yi abin kunya a wannan yaƙi mara ƙarshe wanda duniya ma ba ta taɓa tunanin haka zai faru ba. A ce ƙasar Amurka ta kan za ta buɗe hanya sai ta nemi taimakon ƙasashen duniya ta kasa. Duk technology, kayan yaƙi, jirage, komai da take taƙama da shi ta kasa tankwara Iran a buɗe Strait of Hormuz. Kai ko abin da ya faru kawai a shekaran jiya da jiya bai ƙara baka alamin ɗin cewa ƙasar Iran a so powerful ba Amurka ba za ta iya da su ba. Hijacking ɗin fa yarjejeniya ta so ta yi a ce ita ce za ta dinga ba da umarni ana buɗewa Strait of Hormuz. Ƙasar Iran ta ce attafau ba zai yi ba, aka yi harbe-harbe. A ƙarshe yanzu Iran Amurka ta ƙara dawowa teburin sulhu. An yadda an bar ma Iran wannan hanya ta ci gaba da control ɗinta. To jama'a ni ban san wani bayani da zan zo muku akan wannan yaƙi ba. Ni kaina na riga na gano cewa ƙarfin ƙasar Amurka ya riga ya ƙare, strategy da dabarun yaƙi babu su, kawai duk labarin banza da wofi ne. Gabaki ɗaya duk abin da suke taƙama da shi a yanzu a ƙarshe kunyatarsa ne kullum ƙara bayyana take. Kai sai ma an kai gaba ta ƙarshe asalin kunyatar za ta fito fili. Za a fara tattaunawa akan batun tataccen uranium, dakatar da Iran daga mallakar makamin nukiliya. A nan ne za ku ƙara gane lallai ƙasar Iran ta yi amfani da strategy mai kyau a kan wannan yaƙi tsakaninta da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, yadda za ta fito victorious a ƙarshe gabaki ɗaya. Akwai jawabi wanda sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ya yi, Mustapha Khamenei, na tuna ma ƙasar Amurka game da kisan jagororinsu da suka yi da kuma kashe ƙananan yara guda 162, wanda ya ce ba fa su manta ba, kuma lallai ƙasar Amurka sai ta biya farashi. Mafi akasari ni ma ana min wannan tambayar, wai yanzu shi kenan idan aka gama wannan yaƙin abubuwan da ƙasar Iran Amurka ta yi na kashe jagororin ƙasar Iran da kashe wannan ƙananan yaran sun tafi a banza? Nakan ce to ni ma dai ban da cikakkiyar masaniya wani mataki ƙasar Iran za ta ɗauka. Sai ga shi kwatsam an ga shugaban juyin juya halin ƙasar Iran a shafinsa na Twitter, wanda yake buƙata zai iya zuwa ya karanta labarin da ya wallafa, kusan guda 2 ne, na tuna ma ƙasar Amurka fa za fa ta biya farashi na wannan kisa da suka yi ta hanyar yaƙi ko ta hanyar kotun duniya. Wannan shi ne sabon saƙon da shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ya wallafa, wanda kusan an ɗauki tsawon lokaci ba a ji ɗuriyarsa ba ko a ga involvement ɗin shi a wasu abubuwa da suke faruwa a zahirce, wanda ana ganin cewa wannan mataki da ƙasar Iran ta ɗauka shi ne matakin da ya dace. Kun san mutanen makirai ne, suna amfani da maciya amanar ƙasa gurin samun bayanan sirri su yi muku ɓarna. An ga abin da ya faru a farkon wannan yaƙi, wanda shi ya sa maybe aka ɗauki wannan mataki na rashin bayyana inda shi wannan shugaba yake, kuma duka wasu abubuwa da ake tattaunawa a wannan sulhu an ba da tabbacin cewa da shi ake tattaunawa. Sai dai fa ƙasar Amurka wannan karo da ƙasar Yahudu sun kasa gano inda yake, balantana su yi yunƙurin kitsa wani abu na hallaka shi ko na abu makamancin haka, wanda a iya cewa dole ya sa su kau da kai game da batun shi wannan shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei. Jama'a a nan zan dakata kada bidiyon ya yi tsawo. Insha Allahu sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.